Masu sauraro Assalamu alaikum, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran yau Alhamis 20 ga watan Fabrairun shekarar 2025 wanda ya daidai da 20 ga watan Ramadan hijiran fiye halitta na da shekarar 1446. Da farko ga kanan labaran. Ƙungiyoyin NLC da TUC sun yi Allah wadai da dokar ta ɓaci da shugaba Tinubu ya sanya a jihar Rivers. Ita kuwa hukumar NEMA ta karɓi 'yan Najeriya guda 180 da aka koro daga jamhuriyar Nijar. 'Yan sanda kuwa sun tabbatar da mutuwar jami'insu da kuma 'yan bindiga guda 12 bayan wasu yin wata musayar wuta. Daga ƙetare ku za ku ji cewa wata jarumar fina-finan batsa ta ƙasar Japan ta rungumi addinin Musulunci. To yanzu sai a gyara zama domin samun labaran bi da bi. Ƙungiyoyin kwadagon Najeriya NLC da TUC sun yi kakkausan suka ga matakin shugaba Bola Tinubu na kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers tare da dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar. A cewar ƙungiyoyin matakin ya saba wa sashe na 2 da na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima tare da keta ikon ɓangaren zantarwa. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da ƙungiyoyin suka fitar a ranar Laraba kwana guda bayan Tinubu ya sanar da matakin nasa wanda ya haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar. Ƙungiyoyin sun buƙaci shugaban ƙasa da ya gaggauta janye wannan mataki, suna mai gargaɗi cewa irin wannan mataki na iya zama barazana ga bin doka da oda a nan gaba. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta bayyana cewa ta karɓi 'yan Najeriya guda 180 da aka dawo da su daga Niamey babban birnin jamhuriyar Nijar. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafin X a ranar Laraba, NEMA ta ce hukumar kula da hijira ta duniya wato IOM ce ta jagoranci dawo da su. Bayanan sun nuna cewa mutanen da aka dawo da su sun hada da manyan maza 122, yara maza 18, jarirai maza guda 3, manya mata 28, yara mata 5 da jarirai mata guda 4. NEMA ta ce wasu daga cikinsu sun kuka da cutar zazzabin cizon sauro da wasu ƙananan matsalolin lafiya, kuma jami'an lafiya sun ba su kulawa nan take. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Benue ta tabbatar da mutuwar 'yan bindiga guda 12 da kuma wani jami'inta mai suna Speta Turpa Anetse a wani rikici da ya faru a ƙaramar hukumar Buruku. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar wato Catherine Anene ta fitar a daren Laraba, ta bayyana cewa jami'an wato Operation Zenda Joint Task Force sun kai farmaki kan maɓoyar 'yan ta'adda a fadin jihar inda suka ci karo da su. Sanarwar ta ce a ranar 19 ga watan uku na shekarar 2025 da misalin karfe 2 na dare, yayin da wasu jami'an mu ke hanyar su ta zuwa maɓoyar 'yan ta'adda a Agwabi unguwar Tambo Buruku, sai 'yan bindiga suka yi musu kwanton ɓauna inda suka afka musu da harbin bindiga. A martanin da suka mayar, jami'an 'yan sandan sun yi amfani da makamai na gaske domin daƙile su. Bayan musawurta an hallaka 'yan bindiga guda 12 yayin da wasu suka tsere da raunuka. Waɗanda suka ji raunuka an kai su asibiti inda aka tabbatar da mutuwarsu, kuma an ajiye gawawakinsu a ɗakin ajiyar gawa. Abubuwan da aka kwato daga hannunsu sun hada da bindigogi kira AK-47 guda 3, harsasai guda 6, kayan sojoji da kuma wasu nau'o'in kayan wato tsafi. Kakakin rundunar ta kara da cewa abin takaici, ɗaya daga cikin jami'anmu Spita Turpa Anse ya samu rauni sakamakon harbin bindiga, kuma daga bisani likita ya tabbatar da mutuwarsa. To jama'a, idan muka leƙa ƙetare ku za ku ji cewa tsohuwar jami'ar fina-finan batsa ta ƙasar Japan wato Ray Lil Black ta bayyana cewa ta karɓi addinin Musulunci kuma tana wallafa abubuwan da suka shafi ibadarta a watan Ramadana a ƙasar Malaysia. Roy ta goge duk wasu hotuna da bidiyon batsa daga shafukanta na sada zumunta, sannan tana wallafa bidiyoyi inda take yin buɗe baki a masallatai a Kuala Lumpur sanye da kayan al'adar Musulunci. Ta fara wallafa abubuwan da suka shafi bincikenta game da addinin Musulunci a TikTok, inda ta sanar da cewa za ta azumci watan Ramadana tun daga ranar 2 ga watan Maris. Kafin watan Ramadana ya fara, Ray ta gana da masoyanta a Marina Bay Sands da ke Singapore, inda aka ba ta kyaututtuka kamar su darduma da kayan sallar tafiye-tafiye. Baya ga haka, ta wallafa hotuna da bidiyoyin wato da suka nuna ziyarar da ta kai masallatai daban-daban kafin da kuma wato bayan fara azumin. Baya ga haka, ta bayyana cewa duk wasu sabbin fina-finan batsa da ke yawo da sunanta an ɗauke su ne tun kafin ta karɓi addinin Musulunci kwanan nan. To jama'a, kar amanta ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR, da wannan muka kawo muku ƙarshen labaran. To amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanan labaran. Kun ji cewa ƙungiyoyin NLC da TUC sun yi Allah wadai da dokar ta ɓaci da Tinubu ya sanya a jihar Rivers. Ita kuwa hukumar NEMA ta karɓi bakuncin 'yan Najeriya guda 180 da aka koro daga jamhuriyar Nijar. 'Yan sanda sun tabbatar da mutuwar jami'insu guda da kuma 'yan bindiga guda 12 bayan wata musayar wuta da aka yi a jihar Benue. Ita kuwa jarumar fina-finan batsa wato Lil ta ƙasar Japan da ta rungumi addinin Musulunci bayan ta shafe shekaru tana wato fina-finan batsa. To jama'a, Sabi Abdullahi yake ce muku ma'assalam bayan sauraron labaran duniya da nan gida Najeriya.
Kar a manta za a iya bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu.